wata iska tana kaɗawa ba wallahi sai da su sai yanzu ka duba ka ga saboda lalace sai na je na nemi raliya aka ce mai ba za a bani to ai baka da kuɗi ba za a ban ba tunda ba ni da kuɗi to baleru kaga ko duk abin da zamu yi kana ce da kyau baleru duk yanda za a garin nan mu gudar da kuɗi zamu tunda Allah ya kamu wannan gari mai tarin albarka wannan gari neman kuɗi muka hibo ne ba iska muka zo yi ba wato duk hanyar da zamu bi mu samu kuɗi wato baleru buba duk abin da yake raina kana fito min da shi fili to ai ni na duk wani abu da yake raina kada fito min da shi matsuwa da abin ne gaskiya ne buba na bi ka matsuwa buba to ai kai baleru matsalar yanzu ka samu kuɗi ba me zaka yi buba shekara ta kai 10 ba ɗinki kai ko takalmi ban taɓa saya ba shekara 10 ni kaga ko ai dole ne ya shekara 15 kanin kakana ya ban wani gajeren wando ai yanzu wanda kake in za ka gona kake zaka shi nake sawa har yanzu ka san ya mun fito neman kuɗi mu ma yanzu sai dai mu je mu ba mu dinka wai ya batun yarinyan nan da ka kwace mata jakar ina jakar mi gomin shi na ga ka bari kawai akwai dakun da nake kamar na fara ma dakun me ka kashe ta dai ka kwace mana jakar ba ka kashe ta ba ka kashe ta ba kuma baka kwace jaka ba dan kashe ta oga ka to daga yau duk wacce ta ƙara kawo ma matsala ka kashe ta ka kawo mana jaka an gama oga ba ka kashe ta ka ji ni ka kashe ta ba na ku na ji ka oga ka kashe ta ni ba na san wasa kudi kawai kana ji na kudi na ji ka oga ba na an gama yanzu buba tafiyan nan da muke yi yanzu mu ga naira miliyan 1 kai balir ka san aiki balir ka san aiki balir uba balir ka san ka da fasaha ba to ai kai baka san me matsalar ba balir to me matsalar ka tsance naira miliyan kana nufin zan baka 500 ne ko ban baka ban 500 ba nawa zaka bani 50 ka san darajar kuɗi ne kai da ni ba neman aure nake ba me zaka yi da kuɗi Allah 50,000 nan baka. Ina lebun ma buba ka na leba mun ko ɗari ce ka bani. Baka san darajar kuɗi ba. Yanzu an baka a banza za ka je kai kamar su baka ka iya gyara su ba. Saboda ni ba na neman aure buba shi yasa za ka ce za ka ban 50,000. Wace ba ta so ka? A'a ni ban ga abin da za ka yi. Ba abin da zan yi alaga ba ta mala ayin da aka raba ko haya ba hira bansa ko 50 nan baka. A'a a miliyan 1 dai alaga ba ta mala. 50 nan baka. A tsinci miliyan 1. Kat na ƙara ma 30 na ƙara ma 30 kwale ko 100 ba Allah ya kamata ko 100 na ƙara ma da baka 30 80 ina lebo ma ba ko 100 ne ina baleru ba kan darajar kuɗi ba abin da zaka je ka lalata ka ƙara buga mana wallahi Allah ya ba mana soga sha zama sha duru ne mugun samu sha zama sha duniya ga ya muka ko sha zama sha hutu ashe nan ga sabon kai wallahi uga nan a garin namu ka san bana ma ƙarya 1 miliyan nawa kace miliyan na miliyan da ina yake ina yake wasu ne zuwa hijira to mu je ina kuke da wai ga su nan uga ina mun yadda yake ba mu jakar Kura ba hun ji da ku buta yanzu ballero uba daga shigowar magarin nan ka duba ka gani fa daga shigowar magashi nan an kwace mana dan kayan da muka zo da shi to ai su da suke wannan tunanin ai sun yi zata wani kaya ne mai muhimmanci ni ba wannan ne ya fi bata min rai ba buhun da aka kwace mana na kwanciya ko kwami shi dai da rigar nan ta da na gaya maka cewar kakana ya taba bani to kaga fa ni kaina buhun nan na fuji saboda kwanciya yanzu dai ban sanya zamu yi ba balere tun daga garin nan kaga mu ba kowa muka sani ba da wani ne ya san mu ba wani muka sani ba to da haka za mu tafi neman masauki in muka neman masauki mu san sana'ar da zamu ko da ike ai yau ka yi aiki mai kyau Allah shi ma albarka yaro rike mun wannan in ta bata ka bata me nace in ta bata in ta bata na rantse da Allah in kai salwan ta mana da miliyan 1 wallahi jikokin ka ma dangin ka sai na bata da su uga wannan gurin ya bata mun ya sara wallahi Allah ba an kula uga yanzu abin da za a yi kai ɗazu
ka mana asarar jaka da kuɗi ga wannan yarinya. Abuwa uga ba zan sake ba insha Allah. Abuwa an gaya mana abuwa. Kai yanzu 50,000 za mu baka. Saboda ka mana asarar jaka. Godiya nake uga. Kai kuma 200 za mu baka. Kana ci na? Yanzu abin da za a yi ku buɗe mana tsaya ba kai ban yarda da kai ba. Ba ni jakan nan ba. Ba ni jakan nan. Kai. Tutumaro bura. Dalaje, ni na ban taba ganin dala ba. Mu gure na madam. Kai da man baka duba su ba. Ba. Dole ne mu nemi sana'a mai muhimmanci. Ko da yake ka ce kwakwalwa ta mu buɗa ta da kyau. To ta riga ta buɗe. An buɗe ta ɓaleru? Ta buɗe. To. Sana'a wayan yara da suka kwace mana kaya ita ma sana'a ce. Wace? Wannan da suka mana wannan kwacen buhun nan. Ɓaleru baka da hankali. A kai. To kuma da ba dan hankali ɓaleru. Yanzu wannan sana'a ita za ka yi? To da ba dan wukaken hannunsa ba a ciki wanne ne ba za a ga himin yin cinye ba. Kuma baka ne. Baka sani ba. Ba wallahi sai yanzu ni ma na hango cewa iya ma za mu yi. Ko kai ba anda ba za ka ka san me ya kamata mu yi? Wallahi mu ko babu yadda Allah ya gina ka da kaurin nan. Wallahi ko ba makami ji za ka yi. Allah kuwa bale. Abin da nake gaya ma assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hakan ita zamu. Wannan shi zamu yi. Dole sai fa ina son zama da kai. To ai ni ma ina son zama da kai. Ni ma abin da yasa ka ga na ki rabuwa da kai kenan. Kana ganin ka dusa nan. Wallahi walaka tana. Wani tunkuza. Wallahi haka ne ake ganin ka. Ai ba ga kana ka ganna wani cibarkatai. To haka nake ai. To shikenan yanzu abin da za a yi. Mu zauna mu ga abin da ya kamata mu yi harkar nan mu fara ta. Kaga dai yanzu ba su ci ba mu ci ba. Shashashan banza sun dauka kuɗi na ciki. Buhu ne. Sun ɗeba buhunhuna sun tafi mun ban musu. Mu ma za mu tarra wani mu kwace masa. To haka yake kuma ko buhun mu kwato muka aje ai mun rage. Gaskiya. Ko buhun mu muka samu. Mu tahi mu tafi. Hakan za a yi. Ba ma zauna ba. Haka za a yi. Leka mana kaga. Ba kwastoma. Maleka. Babu kowa amma ni ba ɓalero ta ƙarfan ke ce nake harkar nan ba. Baraja su ma wancan haka suke ka dakewa za ka yi. Yi kumuriya. Dake dunkule kan abun nan kai. Wanda ka san aka ce abu ba aikin ka bane. Dole sai kana yin ɗarɗar. Ne ka amma karkale ko mana ka dunkule. Yi kokarin. Mama abin da yake kawo nan. Ya tsira. Sai kanka. Ba mu nan. Ta shi kawai. Kore. Assalamu alaikum. Allah kana laha. Lafiya. Da aka ciki. Da komai laha. Da Allah waya ga da Allah zaka bi dan min da Allah kira na kaso yi wani aboki na wallahi ga wani gari kuma zan tai wurin shi kuma ina so ne in kira shi. Me zai baka? Waya ga da Allah zaka bi dan min. Waya ta zan dukan baka? Au. Waya ka dukan ba hoshe. Abin ni mai so dan ba hoshe ba da sai waya dan ni mai so dan ba hoshe ba. Au. Kai yanzu batun ga da kake so ka faɗa min yanzu baka taimako? Ai taimako ai sai Allah mu ba ma taimako sai taimako ai da nake taimakawa ko? To amma kuma shi Allah ai sula ya ka turowa ga mutum ai kuma sai ya taimaka ma. A'a ai mu ba na sewa dan kira ba dan ba hoshe doya ta ba baka. Ba dan ba hoshe ka siya ba. Da so dan. To la halo. Kai ka siya waya mana a?
Ni kake hode sai waya. Ga waya gari. Shikenan ka je kai ka rike waya ka wannan. Rufe sai ba za ka je ta yi. To waye hodi ma ka zaka bata hutsari? Waye hodi ma bata hutsari? Waye hodi ma? Rufe ba za ka ta yi. Ni aka za? Ni kake je ka. Kai wallahi bari ka jin hada ma. Ni baka ga kaga gida na ko? Wallahi in ka zo bai dan ruwa ni ma bani baka. Akwai kudi zan safi wata. To ga ruwa na Allah da Annaba amma an ka ta kai bai dan fiye wata ruwan to ka zaka sha. Wannan zaki tsiya. Ruwan to kai wannan zaki ga wannan ruwa. Ban za kira mana shashashe in yi ka zaka ku to tare. Me banza? Me banza? Banza a banza. Banza? A banza ba. Ni ne banza. La'i. Ni ne banza. Kai a banza wallahi in ka tada wa gani na haɗi ma wallahi sai ka ga abin da zai faru. Ni banza ka za ka siya waya ka. Za ka zo gida na bi da ruwa wallahi. Da iska. Ba ja siya waya ba, ni ce al'alumin waya yana ki sata waya gari na. Likan mana. Babuwa a hanyar wannan sanai za a zo hanyar shigewa ce mana yasa na ce a yi mu zo nan Ko kato ne ba masu wanda zai ci ubanmu. kada mu Sai ga gwari. Ai sai ga gwari. Ba kudi hannun ka. Kudi. Ka kudi hannun ka. I don't get money, I don't go. Ba ma abun da yake hannun money, I don't get money. Sai nama. Madalla masha Allah. wai da me ka dama burmi ma akwai kudin tsamiya ai sun fi ka sanin darajarsa bari da irin nasu mai daɗi ne irin na soyi ba kana gani a ka soyi ba take irin sa ne wallahi gaskiya ne ta wai ina abubuwan ma da muka samu ne suna ina ne baleru ya kudu a ganka a jihu ba nisa suka yi ba bai kwana na uku wacce abinci ba a wannan garin to ai dan abin da muka zo domin mu sana'a da hiyan kwace sun kwace domin ma gahi mun kwata kaga jarin mu nan baleru wannan tsita kai tace jarin mu inda raba za a yi ina baleru ga nan ba na baleru ruwa yanzu kana cewa na ba za a yi baleru tsakani da Allah idan gaskiya kake so kudin nan bai kamata a ce a raba su tunda aikin nan ba mu gama ba ka gobe za mu fita aikin nan mu bari in muka hada da na gobe kai san samu ne ma a ce sai mun yi sati sannan sai mu ga mu ga abin da muka samu yanzu ba wannan iya na kwana biyu ne baka duba ba ko dai a rika tarawa in za a tafi gida gida ya mu zauna a gaban gwagwate mana matsala ina zuwa ɗaya biyu uku hudu biyar yanzu dan Allah wata sana'a za ka yi lokaci ɗaya ta baka wannan kuɗi ni ban ganta ba kayan sa ana samun alheri da wannan sana'a ni isa na ji yaran nan kayan su tsaf sai sa kaya suke irin na turawa to yanzu ka irga kuɗi gashi na irga su daura wayannan abubuwan ba wayannan yanzu haga dai kai ba iya taba abin nan ni ban yi alo ba ni ma kuma salula dai ba iya ta ne ba ni dai duk wata rana da na ga kawu ya bako ya zo da salular nan ina magana yanzu ka san me za mu yi a'a ko yan gwanjo za mu je mu kai su ka ce kwakwalwa ta fi abu da take to buɗo mana yanzu muna kai wannan ya za su ce sato ta mutu mu haka ne to yanzu me ya kamata mi wannan ni dai gani nake yi koma gida za mu da su kawu ya je in muka je can kawu kira mana wannan mutumin nasa ka ganna ci kamar mudubi ka ganna ci haka yake kai mudubi ne ba da ka duba fuskar mu ba komai ko in ka taye ka kai wa Raliya da rika duban fuskata a ciki shikenan ma a gari shikenan ma ka
Shaje kanka. Ha mun da yake da kaina. Ha mun da yake. Shaje kanka. Shaje kanka. Dai na ne ku ni za ku Tashi na sare ma gaba.